kallon mu da fatan dai an kwana lafiya an tashi lafiya masu kallon mu. Dan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi mai girma ya riman hile gare ka Alhaji Inusa mai agogo babban kadami gare ka. Wallahi Alhaji Badamasi Alhaji kan mafari wallahi gare ka. Wallahi tallahi mai girma gaba babu na ikuzo gare ka. Wallahi Alhaji Hali Kwastam gare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ciyaman Aminu Nassa yana cewa subhana kalukuna subhana razukuna. Wallahi tallahi ga dai sarkin nan ya hallara birnin jihar Katsina Dukko masu kallon mu. Wallahi ya sauka birnin Dukko jihar Katsina. Masu kallon mu ga dai sarki mai tuta uku nan shi ma wato garko wato alƙanin bello a dai birnin jihar Katsina masu kallon mu gashi nan a gaban tawagar gidan dan gulbi. To ga kuma sangon na kawoji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji Bashir Operation Manager Abubakar Kalambaina Alhaji Aminu Fasi mai girma talban minan nata. Inna lillahi wallahi Alhaji Nasiru je ga gare ka ga karen gida ga kura. Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. To babon alkasula garkuwan ya hayar tarasa ga su makware nan gudu ma da sun zo sun yi gaisuwa. Dai sangon na kawoji yana ɗagawa a shafan ɗan gulbin hannu masu kallon mu. Ga kuma sarkin nan mai tuta uku. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga sangon na kawoji ga kuma sarki alƙanin bello. Wallahi ga dai sangon na kawoji ga sarki alƙanin bello. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhana kalukuna subhana razukuna masu kallamu. Alhaji Usman mai kifi a batuwan Lagos ga sarki alƙanin bello nan. Kai kuwa Alhaji Jabiru Sani Biki Sokoto ga sangon na kawoji nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. Wallahi rugugin nan jihar Katsina ya tabbata a ƙara a jihar Katsina masu kallon mu. Wallahi rugugun nan Najeriya. To masu kallon mu ga dai karen gida ga kura. Wallahi tallahi rugugin nan man gaba daya ya hallara birnin jihar Katsina Dukko. Alhaji Badamasi Alhaji kan mafari gare ka. Alhaji Inusa mai agogo gare ka. Wallahi Alhaji Bashir Bello na jihar Sokoto kai ma gare ka. Wallahi ga dai sarki alƙanin Bello nan masoya suna liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Masu kallon mu Ali Batali kenan a gaban sarki alƙanin Bello.
ga dai masoya nan suna ta liƙawa sarki alƙanin bello kuɗi masu kallonmu a dai birnin dukkan jihar katsina. To Anas dan na yaba gare ka, mun tari duniya kai ma gare ka. Ga dai sarki alƙarin bello nan yana rabawa abokan hudarsa kuma ya kwashe kudin gaba ɗaya ya bawa a shafan ɗan gulbi masu kallonmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sifika na garin babura gare ka. To masu kallonmu, Ali Bacali kenan ya sa wannan kuɗi naira 200,000 tsakanin sangon na kawojin da kuma sarki alƙanin bello. Sangon ɗan yara, sangon To kun ji abin da shi Ali Bacalin ya faɗa masu kallonmu. Wannan kuɗi ba ƙungiya bace ta sa wannan kuɗi, wani masoyi ne wanda ake kira da Ali Bacali ya sa wannan kuɗi naira 200,000. To kun ji abin da ciyaman Aminu Nastan yake faɗa masu kallonmu. To masu kallonmu kun ji abin da ciyaman Aminu Nastan ya faɗa. To masu kallonmu gashi nan dai za a yi duro na gasar cin mashin ɗin mai girma wato sadaukin kaita ɗan amanar gwamnan jihar Katsina Dr. Haruna Mai Wada masu kallonmu. To ga dai tashan nan a tsaye garkuwan dutse da kuma to ga dai duro nan an watsa masu kallonmu, an ce sangonmu ya zo ya ɗauki wannan duro. Gashi nan ya taho, gashi nan ya ɗauki duro wanda zai fafata da shi masu kallonmu. To sangon na kawoji na bangaren gurumada ya ɗauko Jiniyo Ramadan. To namba 2 kuma Bahagon Ali Kansila shi ma zai zo ya ɗauki wannan duro da aka watsa a ƙasa.
to bahagon alkansila ya ɗauko bahagon abban na bacirawa masu kallonmu ga garkuwar dutse nan wato bahagon namba 3 kenan. To garkuwar dutse ya ɗauko alasan garkuwan bahagon 'yan sanda masu kallonmu. Kun dai ga yadda aka yi wannan duro, yadda za a fafata wannan wasa na gasar cin wannan mashin na mai girma sadaukin kaita ɗan amanan gwamnan jihar Katsina wato Dr. Haruna Mai Wada. To masu kallonmu aljanun bahagon Nasarawa kenan ɗan kaɗan mai yaji, haka ake mai lakabi Alhaji Inusa mai agogo ga yaran nan kanan wallahi mai girma ya riman hiliyan duk duniya ga aljanun bahagon Nasarawa kunan kai da Alhaji Hali Kwastan da kuma Anas ɗan Nayaba da mutarin duniya. To ga can kuma za mu koma gurin dambe. An ɗauko waƙar sangon na kawoji da dukkan alamu da shi za a haɗa masu kallon kun dai gani. To wallahi ta haɗu masu kallon mu ga wannan wasa nan shi ma an take an raba rana tsakanin bahagon ucin gurmaɗa da kuma bahagon alin ɗan shago masu kallon mu duka dai hagu ce. Mai hular sanyin aka shine bahagon alin ɗan shagon daga ɓangaren jamus, shi kuwa bahagon ucin gurmaɗan shine mai baƙin wando shi ma ba komai a jikin shi daga ɓangaren wato gurmaɗa. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan bahagon alin ɗan shagon da shi da bahagon ucin gurmaɗan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ba a dai kai wani mummunan hari ba har yanzu tsakanin bahagon ucin gurmaɗan da kuma bahagon alin ɗan shagon, amma bahagon alin ɗan shagon ba mu dai sani ba ko gyaran taku ne, mun ga dai da yana ja da baya amma yanzu ya tsaya wallahi ya kai hari. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan bahagon ucu wallahi ya kora shi, wallahi bahagon ucu ya kora alin ɗan shago, ya kora bahagon alin ɗan shago. To ana cikin wasa sai ga ciyaman wato 'yan tagwaye, ciyaman da sakatarensa dakta da mai girma sarkin yamma sun shigo wato gidan damban yanzu nan masu kallon wasan kuma gashi nan za a yi da yaransu. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa wannan wasa masu kallon mu tsakanin bahagon ucin gurmaɗan da kuma bahagon alin ɗan shagon masu kallon mu. To gashi nan dai wallahi an tsaya an raba rana ana kai farmaki wallahi ayya ya masu kallon mu wallahi one shot wallahi one shot wallahi tallahi wallahi one shot yayi mudassir na Bauchi wallahi na maraban yanya yaran naku ba agon ucin gurma da yayi one shot wallahi Dr. Alhaji Babangida Abu Sa'ad Mai Nato wallahi Officer Sa'id na airport wallahi yaron naka yayi one shot wallahi one shot ga yi ta tafi da shi za a kewa. Sannu na yau da na gobe sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata ka cika ganin mata kamar yan mata kashe mutum a gafarta ma tuna ka kale na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune da ga gari ba sai da gari ci gaba kwaza bolo kwaba shi ya ka da fama
bale sannu da fama dan abdu sannu da fama badar da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da karfi goge mai kashe maulo in ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba in ka ji an yaba damben mutu ana mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai da mai hagun takiya ka koma dama yamma da ku ji kidin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara du mai dime ko irma to masu kallon mu ga dai ba hagon ucin gurmada ga kuma ba hagon alin dan shago ga su a wannan bene na masu ruwa da tsaki masu kallon mu wanda ba hagon ucin dai yayi wa ba hagon alin dan shago one shot wallahi ya aika shi lahira sai da ya gano ana dan wake dan nema bayan kwana uku dama ya kace jine Ramadan masu kallon mu wannan yaro da ya zama dan banzan yaro na su wato mai girma sarkin yamma da shi ciyaman shakuru kundin dabta Alhaji Babangidan Gurmada ga kuma bijir su kifan naira nan kuma ira ma'azu ne mai dan kwali tawaga ce ta bangaren kudu da Gurmada da Jamus masu ruwa da tsaki na bangaren wato jihar Katsina masu kallon mu masu kallon mu ku dai bai mu ga yanda za a ci gaba da wannan wasa kun ga dai yanda Sangom ya je dirfafi sarki Ali Kanin Bello to bari mu gani dai zuwa gobe idan ubangijin mu Allahu ya ta wallahi gashi nan ya zo gurin wayannan majalisa masu kallon mu nan kuma sakataren jamawa ne na jihar Katsina shi ma yake cewa wai ina garkuwar Tindan to kun ji abin da yake faɗa a gaban wannan babban rumfa masu kallon mu amma mai girma sarkin yamman ya kalle shi yana dariya ga kuma yaran nasu nan sarki Ali Kanin Bello yana magana da shi wato ciyaman na Gurmadan Dr. Alhaji Babangida masu kallon mu dan haka dai ku biyo mu ga yanda wannan wasa zai ci gaba da kasancewa masu kallon mu gefe na nan PRO ne dai na jamawa na ƙasa Alhaji Bishir Sikifan Naira tsakiya dai Dr. Alhaji Babangida ne na Gurmada wato ciyaman na Gurmada na yanzu mai ci yanzu gefensa kuma sakatarensa ne mai girma sarkin yamma wato DPO kan giwa can ƙarshe kuwa ira ma'azu ne mai kwali nan kuma sarki wato Ali Kanin Bello ne a tsaye masu kallon mu gashi nan a tsaye sarkin dambe to kun je da cewa ga su da iyaye gidansu sun jera to masu kallon mu dan haka dai ku bi mu magana ta kasance zila ilahi illa ina tawowa na hangoshi Alhaji Rabi'u Maradi kenan mai ruwa da tsaki na bangaren kudawan dambe wato na bangaren daburtau yan mage wato mai masaukin baki na birnin jihar Katsina Dukko masu kallon mu gashi nan dai za a yi bakatan yan banza da yau da gobe bari mu ga yadda za ta kasance a birnin Dukkon jihar Katsina masu kallon mu ciyaman na kudawan damba kenan na bangaren wato tafi da kuwa santirakin baso maga yakin barzan zazzau silaja wato Alhaji Tanko ciyaman kenan na jihar Katsina da bangaren kudawan kallon mu ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin garkuwan Yahayan Tarasa da kuma wato Alasan Ogan Boye masu kallon mu Alasan Ogan Boyen shine mai kiri a hannunsa daga bangaren Jamusawan dambe su babban kandami kenan Alhaji Isnusa mai agogo can gefen kuma garkuwan Yahayan Tarasa ne daga bangaren Gurmadawan damba masu kallon mu tawagar su to masu kallon mu wallahi an yi wani abu an kai wani farmakai amma dai ba a samu ba Alhaji Usman mai kifi abatuwar Lagos gare ka wanda ya ci kifin kafa ya amai wallahi ba dan halak bane shege ne ga yaran naka nan wallahi Alasan Ogan Boyen Alhaji Naziru farin wake na kalanjeni mai dawa kai ma ga yaran naka nan Alasan Ogan Boyen surusu na raɗa gare ka wallahi Alhaji Inusa mai agogo fafata wakace da kai da Alhaji Sani Germany wallahi ko kuma mai girma yariman yiliyan duk duniya da shi da wato Abubakar Kalambaina ko kuma ciyaman Aminu Fansi
da shi da ciyaman Faruku na Jamus duka ne a birnin jihar Sokoton masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan ina koma jihar Jigawa kuwa wato Alhaji Sani mai gora ne daura da shi da mai girma Gamban Marafa na jihar Niger. Nan Katsina wato Zamfara da Gombe kuwa an haɗu ne tsakanin Alhaji Babangida Asaba a bari birnin jihar Zamfara Najeriya da shi da Alhaji Mustapha na garin Gomben jihar Najeriya. To ga dai wannan wasa nan an je bakin iyaka. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Alhassan Ogan Boyan da shi da garkuwan Yahayan Tarasan wanda ake fafata wannan wasa a wato birnin jihar Katsina a dabtaban man shata open theater masu kallon mu. Gashi nan dai ba a san macito ba sai miya ta kare. Alhassan Ogan Boye garkuwan Yahayan Tarasa wallahi ya farbake shi sai dai bai same shi ba. Ga dai shi nan garkuwan ba ya kara farmakarsa shi ba. To wallahi komai na iya faruwa. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To an ce a dawo tsakiya kai to ga dai Alhassan Ogan Boyen nan a shafan dan gulbi ya dauko waƙarsa masu kallon mu. Alhaji Hali Kwastan gare ka mutari duniya gare ka wallahi Alhaji Badamasi Alhaji kan mafari kai ma gare ka bura uban nan kai yasa babban kandami Alhaji Inusa mai agogo gare ka Sunusu na raɗa kai ma gare ka ai kuna da yawa wallahi. Ga dai wannan yaro naku nan Alhassan Ogan Boyen mai girma ya riman hiliyan duk duniya kai ma gare ka. To Abubakar Kalambaina Alhaji Bashir Operation Manager mai girma sarkin yakin Alhaji Haya bin Yusuf Kashi Ankari Jabiru Sada wallahi Yusuf Yalo da kai da Agago wallahi da Tukur na Sokoto wallahi ga yaron naku nan kai ma Alhaji Murtala na garin Maradi ga yaron naku nan an ƙara dawowa dai wannan wasa masu kallon ga dai wannan wasa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Alhassan Ogan Boye garkuwan Yahayan Tarasa Alhassan Ogan Boye garkuwan Yahayan Tarasa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu wallahi tsakanin garkuwan Yahayan Tarasa da kuma wallahi Alhassan Ogan Boyen. Ga dai wannan wasa nan wallahi Alhassan yana farmakarsa sai dai baya samun sa. To ga dai wannan wasa nan har yanzu tsakanin Alhassan Ogan Boyen da kuma wato garkuwan Yahayan Tarasan. Alhaji Nasiru Wamboyi gare ka wallahi Alhaji Bishir Sikifan Naira kai ma gare ka Aibo gare ka dure dai kana cikin gidan dakta na garin Dutsen ma gare ka wallahi kai kuwa wato ofisa Sa'idu na airport wallahi kai ma gare ka Abubakar Kalambaina gare ka Dr. Alhaji Babangidan Gurumada mai girma sarkin yamma Baba Abu Sa'adu mai nato wallahi gare ku kuma ba a dai san macito ba sai miya ta kare. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa na har yanzu ana dai tsakiyar fili tsakanin Alhassan Ogan Boyen da kuma garkuwan Yahayan Tarasan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan Bishir Bello na jihar Sokoto ga yaran naku nan Alhassan Ogan Boye kai da Alhaji Usman mai kifi da Asaba a bari wallahi ga dai Alhassan Ogan Boyen ne kai ko Murtala da ayya masu kallon mu wallahi shi ma ya mai one shot wallahi tallahi one shot shi ma Alhaji Inusa mai agogo yaran naka Alhassan Ogan Boye wallahi shi ma yayi one shot masu kallon mu wallahi Alhaji Usman mai kifi ga dai yaran naka nan kai da Alhaji Hali Kwastan
da kuma Alhaji Badamasi Alhaji kan mafari wallahi ya sheke wato garkuwan Yahayan Tarasan masu kallon wallahi one shot gashi nan yana kwancewa mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan dan gangu sanu da fama bale da sanu da fama da abdu sanu da fama badara da kai da bayi na kan da dan namijin duniya gaban ka da karfi goge mai kashe maulo samji idan hakin da kalamuno lafiya aka maki gawa yaro baba da kaga sababi nan kada arabi ta fara malam baka san halikanen ajali ba sanu dadi ba shida mutuwa ke dadi kina kai kuma ya koma hauri da fama ya koma arewa ya aje kaya kuma ya koma gabar da bawon sarki tare da kuma ke ɗane na dan ana taba wani sarki gabar da yamma dama da hauni kudu da arewa kwata ci za su yakin dambe ce jagon bakur shagon mafara kai jama'a wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo mutum dai yana da aiki baya ya dai zaka duniya kamar bai zo ba kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya kaura duga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula masu kallon mu wallahi ga dai Alasan Ogan Boyen can a shafan dan gulbi ya tafi da shi ya zagaya da shi fafata wannan wasa da suka yi da garkuwan Yahayan Tarasa wanda ya mai one shot masu kallon mu wallahi one shot wallahi ya aika shi lahira ya tattun ya je ya dawo masu kallon to masu kallon mu Jiniyo Ramadan ne can yake yi wa aljannin Bahagon Nasarawan magana gashi nan ya shigo tsakiyar fili sakamakon fafatawar da za su yi da shi da wato sangon na kawoci to ga dai wannan wasa na shi ma an take an raba rana tsakanin sangon na kawocin da kuma aljanun Bahagon Nasarawa masu kallonmu sangon na kawocin dai shine mai wando ruwan ƙasa-ƙasa wallahi zamfege daga ɓangaren gurma ɗawon dambe Bahagon aljanin Bahagon Nasarawan kuma shine ɗan gajere da wando na jeans shi ma gajere daga ɓangaren wato jamusawan dambe wato arewatawa kenan masu kallonmu to ga dai wannan wasa nan masu kallonmu to Alhaji Usman mai kifi na abbatuwar Lagos wallahi gare ka ga fafatawarka nan da kai da Alhaji Nasirin Jega na Guramada na jihar Ibadan ga fafatawarku nan kai kuwa Sunusi na Rada fafatawarka ne da kai da wato Ofisa Sa'idu na airport wallahi ko kuma fafatawar Alhaji Dabta Babangidan Gurumada da Alhaji Nasiru Wamboyi ko kuma fafatawar mai girma sarkin yamma DPO Kangiwa da shi da wato Isiya na CPS ko kuma Abu Sa'adu mai NATO da shi da dakta na garin dutsen ma masu kallonmu ko kuma wato Alhaji Almanaja da shi da Oga Banye to masu kallonmu ga dai wannan wasa nan masu kallonmu tsakanin aljanun Bahagon Nasarawan da kuma wato sangon na kawojin masu kallonmu to masu kallonmu har yanzu dai ba a kai wani mummunan hari ba tsakanin aljanun Bahagon Nasarawan da kuma sangon na kawojin to masu kallonmu ga dai wannan wasa nan wallahi sangon na kawoji
aljannin bahagon nasarawa. To dai wallahi Alhaji Sani mai gora daura da kai da mai girma gamban marafa ake fafatawa. Ga dai wannan wasa nan samban na kawoji aljannin bahagon nasarawa, samban na kawoji aljannin bahagon nasarawa, samban na kawoji aljannin bahagon nasarawa. To masu kallon mu bahagon alkansilan kenan na Alhaji Nasiru dan jega. Masu kallon mu gashi nan za su fafata wannan wasa da shi da bahagon wato shi da bahagon abban na bacirawan. A shafan dan gulbi ya dauko waƙarsa masu kallon mu. To gashi ma bahagon abban na bacirawan nan a shafan dan gulbin ya dauko waƙarsa masu kallon mu. To bahagon abban da bacirawan kenan masu kallon mu. Masu kallon mu ga wannan wasa nan na gasar cin wannan mashin na mai girma sadaukin kaita dan amanar gwamnan jihar Sokoto, wato caka ta kusan biyun karshe kenan wanda ake fafatawa a yau a wato Dr. Obban Mai Shata Open Theater tsakanin bahagon alkansilan da kuma bahagon abban na bacirawa. Masu kallon mu bahagon abban na bacirawa shine mai jabbeza daga bangaren Jamus, shi kuma bahagon alkansilan shine mai koriyar beza daga bangaren wato gurmaɗawan dambe. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Alhaji Usman mai kifi gare ka, wallahi fafata wakace da Alhaji Nasiru na jega na gurmaɗa na garin Ibadan. Alhaji Usman mai kifi na abatuwar Lagos, kai ma ga gwanin naka nan bahagon abban na bacirawan. Kai ku Alhaji Nasiru dan jega ga bahagon alkansilan kanan, wallahi wanda ake wa laƙarabi da kana gudu muna rugawa na Nasiru dan jega. To gashi nan bahagon alkansilan, kai kuwa wallahi Alhaji Ali Kwastam da kai da Abubakar Kalambaina, wallahi ga fafatawa kunan wato in mun koma dai jihar Katsina dukkan wato jihar Sokoto birnin Shehu. Masu kallon mu ga dai shi nan ana neman a yi farmaki, za a yi farmaka wallahi. Bishir MKD da kai da Yariman Hiliya an ƙara haduwa, ciyaman Aminu Fansi da shi da Mumar Faruku ciyaman na jamawa na jihar Sokoto, ko kuma Tukur Ambursa da shi da Alhaji Ali Mai Zinare. Inda mun koma jihar Sokoto again ga dai wannan wasa nan, ko kuma wallahi Alhaji Babangida Asaba a bari, wallahi jihar Zamfaran Najeriya da shi da Alhaji Mustapha na garin Gombe na jihar Adamawan Najeriya. Masu kallon mu nan kuwa wato fafatawar dai again Alhaji Badamasi. Masu kallon mu gashi na ana bakacin yan banza, gashi na ana bakacin yan banza. Alhaji Badamasi, Alhaji dan mafari shi da ila dan sarki. To alƙalin wasa ya ce lokaci yayi. Lamu tsakanin bahagon abban na bacirawan da kuma bahagon alkansila an dawo hadari na biyu na cin wannan gasa ta mashin ta mai girma sadaukin kaita dan amanan gwamnan jihar Katsina. To masu kallon wallahi ana neman a yi rashin hankali, ana rashin hankali a wannan wasa. Masu kallon mu ga dai wannan wasa nan wallahi bahagon alkansila, bahagon abban na bacirawa, bahagon alkansila, bahagon abban na bacirawa. Masu kallon mu ga dai wannan wasa nan. Masu kallon mu ga dai wannan wasa nan wallahi bahagon abban na bacirawa. Ayya ya masu kallon mu wallahi ya bai two shot, wallahi gashi can ana kanin kacin shi, wallahi tallahi wallahi ya mai one shot in the two shot, wallahi tallahi gashi can
ana kadikancin bahagon abban na bacirawan masu. Ni da bawan sarki wirke dan na suriya daga dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu zafe kunkuwa mu sama ta gero a sha maka din ma jaba kai man waye ka tabbata mamaje kura wai ko da mai kare da kura Baleri tannu ma ka kaulan na moda na aje kaya nan gambun galadiya kirke mu ya ce kina iya fama da duna dan sabadina tun da so yana aza dambe gambu ya gaza dambe to ba mu yari da alhakin mu to ga dai bahagon alkansilan nan masu kallon mu wallahi Alhaji Bishir operation manager da kai da Abubakar Kalambaina da Alhaji Dr. Babangidan Gurumada da CDPO kan giwa wannan yaro na kudan banzan yaro ne yalla bai saurani wallahi dinan nan yaro ne wallahi ya halaka shi wallahi ga a tafan dan gulbi nan zai zagaya da shi masu kallon mu to masu kallon mu wallahi bahagon alkansilan dai ya hallaka bahagon abban na bacirawan wallahi ya aika shi lahira ya gano ana dan wake inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ga mai gidan bahagon abban na bacirawan alkansilan nan wallahi ya bashi kuɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'una wallahi ya bai two shot to mu da sirri na Bauchi na marabayyan ya wallahi wannan yaro naka yayi barna wallahi da kai da Alhaji Bishir operation manager ga Dr. Babangida can ciyaman na Gurmada wallahi da DPO kan giwa wallahi sarkin yamma sun bashi kuɗi masu kallon mu ga dai DPO kan giwan nan masu kallon mu wannan yaro yayi two shot ya aika shi lahira ya gano ana dan wake wallahi tallahi masu kallon mu ga ciyaman da tababan gidan gurma nan wanda wannan yaro nashi ya aika bahagon abban na bacirawa lahira ya gano ana dan wake ya kusan minti 6 bai dawo ba masu kallon mu ga Abu Sa'adu mai nata kenan na bangaren gurmada wanda yaro nasu dan banzan yaro bahagon alkansilan ya aika bahagon abban na bacirawa lahira ya gano ana dan wake a birnin dukkan jihar Katsina